Gangare yau me ka zo mana da shi ne? Ai ɗan namiji kai ai yau bari kai dai ɗan gidana. Wai wani tsimi na samu ɗan gidana tsima ne ke. Ni kai na labarin da zan bayar tsima ne ke ka gane? Wato na gaya ma wasu ƴan fulani ne ƙwaya biyu suka je kasuwa. ƴan fulani ƙwaya biyu suka je kasuwa ka san fulani da wuta to mutanen mu ne. Ka gane? Ba a gudun su dai amma kuma ba a ƙin su. Ka gane sannan kuma ba a jiye musu mutanen mu ne ƴan fulani da wuta. ƴan fulani ƙwaya biyu sai suka je kasuwa. A wannan kasuwar da suka je a gefen kasuwa akwai wata fadama ka san idan aka ce fadama inda ake shuka rake wato ka gane fadama ta rake bi ma'ana me ake cewa fadama di ka gane to a gefen fadama akwai bishiya ta mangwaro ka gane to duk inda bishiyar mangwaro take zaka samu inda ta yawa akwai inuwa abu haka ne kowa kamar dan gidana to dan fulani nan sai suka zauna cikin wannan inuwa ƙwaya biyu da suka zauna cikin wannan inuwa su biyu suna dan hutawa kawai sai suka ga an taro wani barawo an biyo shi da gudu ku tare barawo dan gidana kawai ƴan fulani ne sai suka tashi suka miƙe suna so su ga waye wannan barawon ne da aka biyo da suka tashi suna neman waye wannan barawon da aka biyo ina baka labari kawai sai su ɗaya daga cikin ɗan fulani sai ya gano ashe babban abokinsa ne kawun abokinsa ne shine barawon ka gane ɗaya daga cikin ɗan fulani to su kuma wanda suka rarrako shi akwai daga mai sanda sai mai adda sai mai kulki sai mai lajjar sai mai sauri ka san abin da suke ci a gidan fulani ina baka labari ina kai ka ina ta kai ka kawai sai ɗaya daga cikin ɗan fulani da ya gano babban ɗan uwansa ne ba sai yake cewa kai ku kyale shi ba faja ne ku kyale shi ba faja ne ku kyale shi shi kuma na gaya ma ɗan gida na ba faja sai ne mun fada masu ya fada sai ba wannan ɗan fulani da yake cewa ku kyale shi ka gane kawai ɗan fulani shi ma iya buɗar bakinsa shi ɓarawon iya buɗar bakin sai ya ce wallahi ne ma shi ya sace min kyallata ka saba ce kyalla mu anan ana nufin akuya shi ya sace mai akuya wanda yake cewa a kyale shi babba ja'i ne shi barawon yake cewa shi ma sai ya sace mai kwallarsa barawon nan iya daga sauro iya daga lajjar wato sanda su irin wanda suke shadi da ita sai ya zuga wannan wanda yake cewa a kyale shi din nan na gidana wanda yake cewa a kare shi fa shi aka zuga wa shi kuma barawon ya wada cikin gwadaba idan kai ne ya zaka yi na gidana ku sa mana comment section